العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. هنا قال يا بودا بوديا لمحل جمع الله تبارك وتعالى wanda ya halitta duniya da lahira dan muka daita shi da ibada akan ilimi ya mana bayanin dalilin halitta mu da fadar sa madaukakin sarki a'udhu billahi minash shaitanir rajim ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun ma'ana ban halitta jinsi na aljani da mutum dan komai ba illa liya'budun sai dan suka daita ni da ibada kenan kowa ya ji dalilin halitta duniya da lahira dan mu bauta wa Allah ne shi kadai a fagen rayuwa gaba daya kuma bautan nan mutum ba gaggirjinsa zai yi yace ga yadda ga dama zai tsaga hanya yawa Allah bauta da ra'ayinsa ko ganin damarsa ko gargajiyarsa ba. Allah ya aiko mana manzonsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikamakin annabawa shugaban manzanni wanda ya nuna saƙon da ya aiko shi da shi zuwa ga duniya ne gaba ɗaya. Maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalnaka illa ka fatan linnasi bashiran wa nadhira, ma'ana wa ma arsalnaka ya rasulullah ya annabi alaihi salatu wassalam ba mu aiko ka ba illa ka fatan linnasi, face mun aiko ka ne gaba ɗaya linnasi domin amfanin mutane kowa da kowa, ga matsayinka bashiran kana mai almistar da shiga aljanna ga wanda ya yi imani ya yi musulunci, kamar almistaro zai yi kyakkyawan rayuwa zai yi kyakkyawan mutuwa zai samu masauki mai kyawu kamar iya zama dausayin aljanna ranar tashi alkiyama. Allah ya baiwa bawa sai da shiga aljanna a hannun sanar da makamar albishiru da wannan don kai an aiko ka ne bashiran mai albishirar da shiga aljanna ga wanda ya musulunci ya yi imani wa nadhira, kuma kai matsayinka mai gargaɗi ne da azabar Allah ga duk wani mushriki kafiri mai almaza mara dajiyar wajen addini wanda yake mai kokwanto da shakka zalimi macuci fasiki, ka gargaɗe su da cewa za su samu wahalar rayuwa, za su yi mugbar mutuwa a ɗaɗɗare ranar tashi alkiyama kafin a kai gare ta ƙabarinsu kurmi ne na wutar jahannama. Allah ya mana sani ranar tashi alkiyama Allah zai ba su kunya a walakantar da su a gaban taron talibai kakam su tashi ba girma ba daraja kuma a sa su a wuta da tsari saboda ba su gangare don haka kai aiko ka ne zuwa ga duniya gaba ɗaya rasulullahi bashiran kana mai albishir da shiga aljanna ga managartan bayi Allah ya sa da mu cikin su wannan nadhira kana mai gargaɗi da gangararrun bayi da azabar wuta Allah ya tsare mu. Ya jama'a, wannan yanayi na rayuwarmu na bayi cewa ya gari ya gashi a wannan duniya gashi kuma dan addini Allah ya yi, sannan kuma ba a bar mu da kafan aiko mai kiran mu za Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah kuma ya bashi tabbaci da dajin duk abin da ya faɗa haka yake, ya ce wa mayan ɗigo anil
ayi wannan babu Allah ya ce baya in huwa shi wannan annabi sallallahu alaihi wasallam murjin sa da jawabin sa shiriya ce daga Allah da ba wani abu bane illa wahyi wace wahyi ne yuha da ake masa wahyi kuma yake Allah ne sadaka ya aiko wannan sako tun daga ranar da ya aiko shi da shi har ƙarshen isar da wannan sako yace al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina al-yawma wannan yini wanda malama suka ce rana ce ta arba ajin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba bana ma'ana ranar tara ga wata na 12 watan Dhulhajji ajin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gare shi rayuwar da Allah ya bashi bata saki halarta filin arba yana raye ba Allah ya karbe shi sai ce wannan yini akmaltu lakum dinakum ya huta da kai da na duniya da lahira wato dan ku kai kai ta ne da ibada in mun dauko fasara ayar can da muka fara budewa da ita tawa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun to sai ce akmaltu lakum dinakum na kammala muku addinin ku na musuluncin na wa atmamtu alaykum ni'mati kuma na cika muku ni'ima ta ladin mai neman ni'ima a duniya ko a lahira inda duk aka juya da wannan abu ni'ima ce wato mai dorewa to mu neme ta da mai ita shi ne Allah so da aka yi ce ya cika ni'imarsa gare mu a wannan addini nasa addini na Allah wanda ya ba mu umar bauta da shi أتممت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ومن أدرى قد الإسلام مسلمي دينا شنيع دينا شبه مسلمي شنيع دينا من ذلك صلى الله عليه وسلم أكا يقوش دشي يا بعد بيان يمشي أمسا يجي بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان أين بينا مسلمتي أكن يمشي أي بدا بيار يجيلوز يجي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله shaida warba ba abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai duk wanda zai bauta ce bautar nan ta yi to sai dai zama Allah ya bautawa shi kaya wanda ya raba bauta Allah ya ce da ta Allah ga ta wani ko da ta Allah ga ta abu kaza ya halaka sai dai muna da sauran rai ko ba tuba na ko dai tuba kan ya mutu amma a kul yana mushrikin sa mutuwa ta rufa da idansa to shi kam ya sabanta ba ran da zai fita daga jahannama har abada inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida inna allaha lallai allah da ya mu rubaya in gafarar an yushraka bihi a hada shi da wani wajen bauta Allah ya bawa baiwa ya halatta mu da can ba mu ba dalilin mu da abin da muka samu mai yawa ko kadan shi yake ba mu sannan wani can ya je falle ya ce shi mushriki ne shi ta sa bauta ya ce ga ta Allah ga ta wani abu da ba mu yamma tin ya raba Allah a zatin sa yace Allah bi ne ko uku ne ko uku cikin ne ko ya tanda ne ko ce ko mai Allah ne to ya halaka ya zama mushriki in ya mutu da wacce mun gora gida
dan muka da shi na har abada Allah ta mana sani saboda haka bai bar ma duba yace Allah baya gafara an yi shiraka bihi a hada shi da wani wajen bauta wanda raba Allah gida biyu a zatinsa kafiri ne mushriki ne ya halaka hakan nan wanda yace aikin ubangiji ba shi ɗaya yake yi ba sai an yi tarmi an yi karo karo a hada karfi a taya Allah aiki to ya kafarta dan shi kaɗai yake aikinsa Allahu wahidun fi dhatihi Allahu wahidun fi af'alihi Allahu wahidun fi asma'ihi wa sifatihi Allah shi ɗaya ne a zatinsa shi kaɗai yake aikinsa gajiyawa ba ta shafar ubangiji balle ya nemi wani ya taya shi na sha kawowa a munasabar wa'azi ubangiji mai cikakken iko ba don mai cikakken iko ne ba da yana neman mai taya shi da ba halicci kowa ba da yanzu ina da yana jiran mai taya shi to shi ba ya jiran kowa ya taya shi da ba kuma yana ba taba lokacin da ba Allah ba kai karewa ma yi tunani mana me ake kira lokaci ne tafiyar rana da wata da taurari tafiyar dare da rana to kaga an yi lokacin gwada ba rana an yi lokacin da babu farin wata ba taurari an yi lokacin da ba wani cewa dare ya yi ko gari ya waye don duka fararru ne da babu su to amma shi wanda ya halitta mu gaba ɗaya shi da ma yana nan ashe shi ba za ka auna shi da lokaci ba kenan don kan lokaci ya kama aiki da ma yana nan saboda haka wa yuhadhirukum Allahu nafsa Allah yana tsoratar da ku zuwa ya kudin nan muta da kai gaba ɗaya nafsahu kansa wanda duk yake wani wasa ko yake wani ganganci to kada yi la'ana dan shi ba abokin wasan ba wa bane ba kuma abin da bai ba mu ba na ni'ima tsakanin mu da ubangijin mu sai kada ita shi da bauta sai kada ita shi da godiya Allah muna maka yabo muna gode maka muna tawali'u muna ladabi muna roƙonka Allah ka mana ƙarfin arziki ka tabbatar da zigazigan mu akan hanyar addininka addinin musulunci madaidaiciya da mana ƙarfin arzikin cika muna musulmi masu imani ranar tashi alƙiyama ubangiji ka fidda mu daga dukkan wani firgici da damuwa ka sa a ba mu littafin shiga aljannar firdaus a hannayenmu na dama da rahamarka to ya jama'a mun ga musulunci arziki musulunci dace ba dai kayan sayarwa ba ne kowa ya sani wanda duk ya gan shi a cikin musulunci wallahi sai dai mawa Allah ma ba da ma ka ce ka sai musulunci ka za ka biya to abun ma in ka ce a gurin Allah to shi ya baka abin duk da ka samu ba da magana kuɗinka ka sai wani abu a wajen Allah da shi ko mulkinka da ya baka a ce da shi za ka sai wani abu a'a sai dai mu bauta wa Allah da wayannan abubuwan shi kuma ya bamu da falalarsa innama hiya a'malukum ukusiha lakum thumma uwafiyakum iyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa wannan rayuwa ta duniya kowa ga ta nan muna ciki Allah ya kawo mu da baiwarsa to aiki dai za a auna jama'a mu yi mai kyau na kan gaba kadaita Allah da ibada tauhid mu kiyaye mugun aiki mafi tabarbarewa shirka mu nesance ta saboda kan an zama zaman duniya an yi rayuwa to duniya dai ina ma hiya amaru iyaka ayyukan ku ne ake aunawa Allah